给你一个什么礼物？Kayaro, kai ka kashe ta kisa na wata yarinya. Jijjiga, muna rawa muna jijjiga. Ayayaya, bani da kowa, bani da komai, in ba ke ba maso. Karki da mu. Tun jiya take ta faman kira na a waya sai kuka take hankalinta ya tashi. Saboda haka ne ka kashe ta ko? Ta ya ma za a ce Ahmad ne zai iya kashe mutum? Ko duk garin nan gatansa ne wallahi sai na daure.